ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon. Assalamu alaikum jama'a. Yau za mu nuna muku yadda ake ɗauko bidiyo a cikin Facebook ba tare da ka yi kwafi ɗin link ɗin Facebook ɗin ka je ka yi pasting a wani gurin ba. Kawai za ka hau kan wannan application ɗin ne. Bayan ka ɗauko shi, link ɗin sai yana nan a comment mini ajiye. Kawai kana hawa zai kai ka inda za ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Idan ka ɗauko shi, za ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi kamar haka, zai nuno ma ka yi login. Sai ka sa number wayar ka kamar da ke sa a Facebook. Sai ka sa password ɗinka. Sai ka login. Bayan ka yi login zai nuna haka kamar yadda yake buɗewa a live Facebook. Zai nuna Facebook ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka duba duk bidiyon da kake so. Yawwa ga wani bidiyo nan, misali kana so za ka ɗauko wannan bidiyon, kawai sai ka hau kansa. In ka hau kansa za ka kasa ya sama download bidiyo, sai kai download ɗinsa kawai ka danna. Kawai ka danna zai fara tahowa nan gashi. Gayi nan ya sa download manager complete ya shiga. Mun gode jama'a.